So kamar yadda kuke gani nan za ku ga gashi nan nayi withdraw na 30,000 nan ma 30,007. Hi guys and welcome back to my channel. So in this video zan nuna muku step by step yadda za ku fara making kuɗi a cikin wannan site din. Wanda akwai last video da nayi yanda ake sign off a cikin wannan site din da yanda mutum zai fara making kuɗi a cikin wannan site din. So a wannan video zan nuna muku step by step yanda za ku fara making kuɗi a cikin wannan site din ba tare da ɓata lokaci ba. So ba tare da ɓata lokaci ba bari mu shiga cikin video, amma kafin nan idan wannan shine zuwanka na farko na channel ka manta da subscribe, kai like na wannan bidiyon sa'annan kai share din sa. So already na ma na video akan yadda ake sign off a cikin wannan site din. So da ka iya duba previous video dina za ga yadda ake sign off a cikin wannan site din. So kai tsaye bayan mun shigo kamar yadda kuke gani, so akwai wanda suke ta tambaya na game da wannan kwalban da suke gani ko suna sai da giya ne ko wannan. So actually wannan kwalban idan dai ka san yadda platform yake so wannan kwalban is ba komai bane, just sun saka shi ne, ba wai akan sa bane da ai investing din kudin ka gane, just sun saka shi ne, just an saka shi ne kawai. So kai tsaye idan muka duba, so dama shi ne tambaya na farko da na samu, but amma this is not a financial advice ko kun gane, mutum da iya saka abin da ko da yayi losing din sa ba dai da shi ba dai. So kamar yadda kuke gani bayan mun shigo, so da ga maybe wannan, so kamar yadda na faɗa muku da wannan kwalban da don't mind with this saboda ba akan sa bane da ai investing ba, indai ka san yadda platform yake aiki ana, so kawai don't mind with this. So kai tsaye abin da za mu yi as a new user, so zaka je cikin account ɗinka, za ka yi funding na account ɗinka. So already kamar yadda kuke gani ni already na cire kuɗi na new ma wanda na samu, already na yi withdraw ɗinsa zuwa cikin account ina, na yi withdraw ɗin kuɗi na new da na samu. So abinda kawai za ka yi da aka danna bottom da aka saka deposit. So bayan ka danna bottom da aka saka deposit, so yanzu before mu yi deposit, yanzu bar na dawo na nuna muku wani abu, na muku ƙarin bayani game da nan wajen. So idan muka dawo wajen home ɗin nan, so a nan wajen za ku gani yanzu wannan na farkon mai suka ce da mu yi a stable product za mu yi investing 3,500. idan muka investing 3,500 revenue din mu dai zo sai yayi kwana 39 kafin nan za mu samu total revenue din mu naira 61,000 amma sai yayi kwana 30, wanda daily income kuma naira 1,575. so wannan 1,500 din na daily din ba za mu ci da shi ba under stable har sai mun yi kwana 39 nan za a haɗa mana total mu ci da naira 61,425. so kun gane, so idan muka zo na biyu nan shi ma idan muka yi investing akan 15,000 shi kuma za mu samu 274,950, amma sai mun yi kwana 39 tukunna za a haɗa mana total kuɗin mu. kun fahimce ni? So haka idan muka zo, so after, so abinda mutum zai yi in kana so kullum kana cash out a cikin wannan site din, so duka za mu hada guda biyu ne, za mu siyi product guda biyu. To yanzu ya za a yi mu siyi product guda biyu? So da farko kamar yadda na faɗa muku za ka siyi wannan, so yanzu so ba dama kuma ka je kan wildfire. So akwai wildfire akwai stable product. So idan muka zo wajen wildfire, su kuma shine wanda idan muka siya gashi nan kwata-kwata kwana 4 da mi wannan na farko, amma kullun za mu cire naira 1,500, kullun za mu cire 1,500 a kwana 4 kun ga 6,000 mun samu 6,000 a kwana 4 da mu samu 6,000 kullun za mu cire 1,500. idan muka je na biyu shi kuma za ku ga kullun shi kuma kwana 3 ne, kullun za mu cire naira 13,300, total za mu cire naira 30,990. so yanzu before mu yi investing akan wannan, yanzu maybe wannan na 19,000 shi ya mun shi nake so na investing akan sa. So yanzu before na investing akan wannan na 19,000 din, sai ka duba nan sama wadanda aka saka invest, ga anan ya saka 2, idan muka yi kasa nan 3, nan 4, na saman nan kuma 1. so level din da yake bukata kenan before mu investing. So wannan na farkon na 19,000 nan maybe shi yanzu ni shi ya mun nake so na saka. So kun gani sai account ɗina ta kai level 2, kun gane, sai account ɗina tana level 2. so yanzu ya da yi account ɗina ta koma level 2. so yanzu za a yi account ɗina ta koma level
2 dole sai na dawo stable product. Idan na dawo stable product so dan zo shi ma kan na biyun nan. Yanzu kun ga na farko sai mu zo kan na biyun nan. So before na sayi wannan na 19,000 din sai na fara zuwa na sayi wannan, na fara zuwa wajen stable product na sayi wannan na 15,000 din mai kwana 39 din. Idan na siye shi shine account ina za ta koma level 2. Idan account ina ta koma level 2 shine dan samu daman siyan wannan na wildfire din. So haka in ma na level 3 nake so shi ma dan koma wajen stable product in duba na uku shine 35,000. So dole sai na fara siyan wannan. A takaice dai babu dama mu tafi directly zuwa kan wildfire ba tare da mun siyi stable product ba. Dole sai account ɗinka ta koma. Yanzu let's say misali na siyo wannan na 19,000 din nan sai ya ƙare, sai na ci kwana uku na baya na gama making kuɗi na a cikinsa. So sai ina so na sake investing. So before na sake investing sai na gayyaci mutum akalla 10. So idan ka gayyaci mutum akalla 10 za ka iya sake investing a kansa. Kun fahimce ni? So za ka iya sake investing a kansa. So dai kamar yadda na faɗa muku dai duk product da za ka yi investing in sai ka je wajen stable product ka nemi matching ɗinsa. So kun gane? Sai account ɗinka ta koma. So duk wanda za ka fara duba level before ka yi depositin kuɗi. Shi yasa da muka je wajen deposit na dawo in nuna muku wannan. So yanzu maybe ka yi deciding da ka sai wannan na level 2 ɗin nan. So sai ka buga nan 19,000 ko? So 19,000 idan muka dawo wajen stable product shi kuma nan 15,000. So idan aka haɗa nawa dai baka 19,000 ga 15,000 ka ita missing ka haɗa su sai ga nawa dai baka idan ka haɗa 19,000 da 15,000. So after ka haɗa sai ka je ka deposit na wannan kuɗin. So let's say mu ce level 1 ɗin nan shi kuma level 1 idan muka zo da ga 3,500 plus 2,500 idan aka haɗa su nawa dai bamu, kun ga dai bamu 6,000 kenan misali. So da ka je ka yi depositin na 6,000. So haka shi ma na level 2 ɗin kai na 19,000 sai ka je ka buga da 15,000 ga 19,000 idan ka buga sai gani. So after ya baka ka yi deciding da ka yi. So da ka zo bottom da aka saka deposit ɗin nan, da ka zo bottom da aka saka deposit. Bayan ka zo bottom da aka saka deposit da ka yi depositin na adadin kuɗin da kake so. Kun gane? So let's say misali level 1 zan siya. So za mu yi deposit ɗin 6,000 kenan. So idan muka yi deposit ɗin 6,000 let's say da mu ce to deposit. So after mun yi to deposit da su ba mu account number wanda da mu yi depositin wannan kuɗin a ciki. So after an baka account number ka yi depositin wannan kuɗin a ciki, kuɗin bayan ka yi deposit da ka na I have made a payment, kuɗin ka zai hau instantly baka da wani problem. So after kuɗin ka ya hau so kai tsaye da ka iya zuwa ka sayi wa'annan product guda biyu shine wanda dai baka daman kana making kuɗi kana cash out kullun da kullun. So product guda biyu shine wanda dai baka daman kana cash out kullun da kullun. Idan kuma iya wannan ka zo ka siya stable product na 3,500 so ba za ka samu daman cire kuɗin ba sai kai kwana 39 tukunna da a haɗa maka naira 61,000. So kun gane da a haɗa maka. So amma idan ka siyi guda biyu ne shine wanda dai baka daman kullun da kana cash out, kullun za ka na cire profit ɗinka. Sa'annan kuma ka zo ka jira shi ma na wannan ɗin in Allah ya kai mu kwana 39 ɗin shi ma kai cash out na kuɗinka. So kun gane? But amma mutum ya yi investing abinda ko da ya yi asararsa ba dai dame shi ba. This is not a financial advice. Ka saka abinda ko da kai asararsa ba dai dame ka ba. So kun fahimce ni? And guys, anan bidiyon na mai zo ƙarshe. Idan kun ji daɗin wannan bidiyon kar ku manta da subscribe na wannan channel ɗin, ku like ma wannan bidiyon sa'annan ku share ɗinsa.